Assalamu alaikum jama'a masu sauraro. Kamar yadda wancan satin muka tallata muku sanarwar karanta sabon littafi mai suna wani saurayi. To cikin yardar Allah yau ne ranar da muke alƙawari ranar Alhamis za mu fara karanta wannan littafi. Kamar yadda mai littafin ya fara rubutu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Dubban salati sun tabbata ga shugaban halitta Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan labarin ya faru a gaske kamar yadda wanda ya faru da shi ya gaya min faruwarsa. Mai bada labarin ya fara da cewa ni dai sunana Rafi'u, amma ana kirana da suna Malam Rafi'u Zakara mai neman suna, ma'ana ana min laƙabi da suna Zakara mai neman suna. Wannan suna na samo shi ne tun ina matashi mai jin ƙarfi kuma mai jini a jika. Kafin na shiga baka labari na ya kamata in sanar da kai sanadiyyar da yasa zan baka wannan gagarumin labari nawa, domin wannan labari nawa ya zama kamar shine rayuwata a takaice. Wata rana ina tashi da safe sai na tuno wani abokina na makaranta wanda ake kiransa da suna Hanafi. Sai na nufi in je in ziyarce shi, duk da dai muna da nisa a tsakaninmu, ni ina cikin gari shi kuma yana rayuwa a garin Kura. In takaice maka labari, bayan na je na dawo daga ziyarar wannan aboki nawa, ina hanya ta a motar haya da wani tsoho a kusa da ni muna zaune. Sai wani tsoho ya tsayar da mota ya shigo. A hannun wannan tsohon da ya shigo akwai kaji guda 3, matan kaji 2 da zakara guda 1. Sai wannan tsohon na farko ya kalli kajin nan ya ce, "A, su malam zakara ne mai neman suna?" Sai aka yi dariya a cikin mota. Ni kuwa na buɗi baki sai na ce da tsoho, da a ce ka san da sai in ce tsokana ta kai. Wannan maganar da ka faɗa shine inkiyata, kuma har abokaina da yayye mata sukan tsokane ni da wannan suna mai ban dariya. Duk da idan an faɗa abin yana bani dariya, amma nakan ji zafi a cikin zuciyata kuma yakan ƙara min darasi a cikin ƙwaƙwalwata. Nan take sai wani tsoho da ke rike da kaji guda 3 a hannunsa sai ce, "To da alamar dai kai ma'abocin yin kyautar shagada ka kai kuka ne, ko kuma ma'abocin son iyawa?" Sai na ce, "Ƙwarai kuwa, ni ma'abocin duka biyu ne, kuma idan ma kyautar shagada ka kai kuka ne, ai asiri ya rufu, ni sai dai ma a kirawo ni da mai kyautar ku ta titi kai kuka." Sai jama'a suka kwashe da dariya, aka yi dariya a cikin mota. Sai tsoho ya ce, to Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Duk na cikin mota suka ce amin. Can bayan an yi shiru an ci gaba da tafiya, sai wani mutum a can kujerar baya ya ce wa dattijan nan mai rike da kaji, "Baba, ai da ka tambayar mana labarin wannan bawan Allah don mu ji mu yi darasi mu matasa." Sai dattijan ya ce, "Ai ba sai ka yi min dabara ba, kai kuwa malam kaɗan gutsira mana labarinka don mu ma mu yi darasi a cikinsa, in dai ba ya zama sirrinka ba ne." Ni kuwa na ce, "Zan iya zantar da ku labari na." Take wannan mutum ya ci gaba da bayar da labari. Za mu takaita a nan, in Allah ya yarda maimakon kawa ranar Alhamis, gobe za mu ƙara kawo muku ci gaba domin ga yanayin yadda karatun ya fita. Idan da mai shawara ya yi comment kuma a yi like ko makamancin haka. A cikin wannan tsarin karanta littattafai, yawan yin comments ɗin mutum a ƙarƙashin bidiyon mu zai iya ba mutum damar samun kyautar riga mai tambarin tashar komai da ruwanka da birukan rubutu masu tambarin tashar komai da ruwanka. Kuma idan mutum ya ci wannan gasa, duk faɗin inda yake a Najeriya za a iya turo masa da kyautar da ya samu cikin yardar Allah. Muna godiya da yadda kuke ba mu shawara da kuma yadda kuke sauraron mu. Mun gode. Ku yi subscribe, ku yi like, ku yi comment cikin wannan bidiyo. Mun gode.